أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan takaitaccen karatu namu mai matuƙar muhimmanci wanda ɗan uwa ya tambaya akan wanka na musulunci. To wanka na musulunci, a musulunci muna da wanka guda bakwai ne a tafsilance, a jimlacance kuma da mu iya ce guda 5 ne. Afwan, guda 2 ya keɓanci mata ne kawai, wanka wanda musulunci ya umarni. 2 mata ne kawai ya keɓanta da su. 5 kuma mun yi tarayya, maza da mata duka sun yi tarayya a cikinsa. Kuma a ciki guda 7 ɗin nan 3 sunnoni ne, amma a 3 sunnonin ma 2 sunnoni ne masu ƙarfi kusan wajibai. Ɗaya kan ma wasu malamai wajiba suka kira ta, ɗaya kuma ita kan sunna ce. Su ne kamar haka: na farko wajibai akwai wankan juma'a, akwai wankan janaba, wannan wajibi ne. Akwai wankan haila, wannan wajibi ne. Akwai wankan nifasi, wankan aihuwa kenan, jinin aihuwa, wannan wajibi ne. Sannan daga cikin sunnoni akwai wankan juma'a, ita sunna ce wajiba kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sannan akwai wankan idi, kaga 5 kenan. Sannan akwai wankan wankan gawa, wankan janaza kenan. Sannan akwai wankan shiga musulunci, wankan janaba, wankan biki, wankan janaba, wankan biki, wankan haila, wankan shiga musulunci, wayannan duk wajibai ne. Wankan juma'a ita kuma sunna ce wajiba, amma ta fi ƙarfi ta sunna. Amma wankan idi da wankan gawa, wankan janaza, wayannan sunnoni ne. Amma ita ma wankan idi wasu suna ganin ta sunna ce, wankan janaza sunna ce wajiba. To wayannan wankuwa yaya ake yin su? Wannan wankan wani na ɗauke wani, wani kuma ba ya ɗauke wani. Wankan haila da wankan nifasi na ɗaukewan jinin aihuwa ya keɓanta zallan mata ne. Amma wanka na janaba kawai, janaba kuma nau'o'insa kala-kala ne. Akwai na mafarki, idan namiji ya mafarki ko mace ta yi mafarki har ta yi mani, wannan wajibi ne mutum ya yi wanka. Idan mutum ya sadu da iyali ko ya yi inzali ko bai inzali ba, wajibi ne ya wanka. Ita ma dole ita ma iyali ta yi wanka, wannan janaba ne shi ma. Haka kuma idan mutum ya sa kan zakarinsa, namiji kenan, al'auran mace matukan iyakan kaciyansa ya wuce ko na dabba, suka ce wajibi ne shi ma wannan ya yi wanka. Kaga wannan wankan ya haɗa namiji da mata. Wankan haila ko zallan mata ne su suke yin sa. Ita kuma akwai sababbiya, akwai wanda ta saba, akwai mubtada'a. Akwai mubtada'atun, akwai mu'tadatu. Mu'tadatun sababbiya wanda ta saba ganin jini, an ce tana bin jinin ne iya kwanakin da ta ga jini din. Wata ya saba iya kwanakin da ya saba zuwa mata, wata kwana 5 ne yake zuwa mata. Idan ya zo bai ɗauke ba, ya data yi, suka ce da ta ƙara kwana 3. Amma kwana 3 kwana 1 da ta fara ƙara ya zamo 6. Ta ce bari ga zuwa gobe 6 kenan. Idan bai ɗauke ba ta sake ƙara kwana 1. Idan bai ɗauke ba ta sake ƙara kwana 1, kwana 3 kenan. Daga nan ko ya ɗauke ko bai ɗauke ba, za ta yi wanka ta yi sallah, ya zamo ciwo a ɗaya daga cikin ruwayoyin malamai. Wasu kuma malamai suka ce kwana 3 da ta ƙara daga farko, kaga ya zamo 8 kenan daga 5 ɗin nan. Idan ya ɗauke, in bai ɗauke ba ta sake ƙara kwana 3. Matukan dai bare wuce kwana 15 ba, to da ta ƙarawa. Amma zance mafi shahara shine da ta ƙara kwana 1 ne. Idan bai ɗauke ba ta ƙara 1, idan bai ɗauke ba ta ƙara 3 kenan. Ko ya ɗauke ko bai ɗauke ba, da ta yi wanka ta yi sallah. Wannan mace kenan. Na buga misali da kwana 5 ne. Idan kwana 7 yake mata, haka da ta yi in ya zo bai ɗauke ba. Idan jinin aihuwa ne shi kuma mafi iya tsayinsa kwana 60 ne. In ya wuce 60 da ta yi wanka ta yi sallah, ya zamo ciwo, ya ta nemi magani. Ita kuma idan kuma bai kai 60 ba, iyayen da jini ya ɗauke,
malami alari ya ce walau fi yawmil wiladati ko da a ranar aiwa ne jini aiki ya dauke da ta wanka ta yi sallah an gane tsawonsa dai bai wuce kwana 60 shi kuma na haila tsawonsa bai wuce kwana 15 in ya wuce kwana 15 ya zama ciwo to wannan wanka na janaba da na haila da na wato shiga musulunci wanda ya musulunta dole ya wanka saboda da jikinsa akwai janaba to wani wankan zai ɗauke wani shine kamar misali janaba ya kama shi kuma ga wankan juma'a to dai iya ɗaura niyan wankan juma'a ai wankan janaba ya ce kuma ya wakilci na janaba dai ya ce na ɗaura niyan inda hausa ne wankan juma'a ai wankan janaba wajibi kuma ya wakilci na juma'a an gane haka idan kuma wankan idi ne ma da janaba a jikinsa wanka ɗaiɗai idan kuma ga misali ga janaba ga kuma misali mace ne ga janaba ga kuma jini ya zo mata to in ya ɗauke wanka ɗaya ita ma duk data an gane to ya ake irin wannan wanka wannan wanka dukansu a musulunci kamar da malamai suka kakkasa akwai na sunna kamar wankan idi kamar wankan gawa janaza kamar wankan juma'a wayannan sunnoni ne amma wankan janaba da wankan shiga musulunci da wankan haila da wankan nifasi wayannan wajibai ne to yaya ake yin su to duk sufan su guda ɗaya ne me ya bambanta su niyya ko shi ne ya bambanta su amma shi mafi hatsari a ciki shine wankan janaba shi janaba na nau'i tare cewa haila shi ma janaba ne biki janaba ne amma abin da yasa ake ware na janaba daban sabiya da ai namiji baya haila baya kuma biki to shi mafarki ko saduwa da iyali yana iya kama shi kuma haka mafarki yana iya kama mace ko saduwa da miji shi ma na iya kama ta kaga nan an yi tarayya sabiya da haka yasa malamai suka warware sabiya da haka shine mafi hatsari wa'innan wanka to abin da yasa malamai suka fi magana akan na janaba idan suka ce ka zubkan lam'a kai wankan janaba ya ka bar lam'a misali a kirjin ka wani waje ruwa bai samu ba to ko da bayan wata ne kake sallah sai ka tuna wata ran janaba ya kama ka zo da kai wanka ya zumo sallah ai baka wanke wannan wurin ba akan ka ne fito daga wanka ka da ka samu ruwa ka wanke baka wanke ba he kai alola kaga ba alola ba wanke kirji to ko da wata guda kai kana sallah duk ka sake wannan sallah din yasa ake so a kula da shi sosai kuma shi yanda ake yin sa duka yanda ake yin su yanda hadisi ya zo daga wato Aisha radiyallahu anha Allah ya kara mata da tace Annabi sallallahu alaihi wasallam idan da yi wankan janaba yakan fara da wanke hannuwansa ne guda biyu idan ya wanke hannuwansa guda biyu na alola ɗaiɗai a wani ruwayan kuma yakan buga bunan alolansa ne ya wanke su ɗaiɗai ya wanke hannu ko da yake farko yakan fara da wanke najasa a jiki idan ya wanke najasa daga jiki sai kuma ya wanke gabbunan alolansa su ɗaiɗai hannu baki fuska gwiwa ƙafafu to daga nan sai ya ɗibi ruwa kuma sallallahu alaihi wasallam sai zuba a kansa su uku ya wanke kansa sosai ya zuba ruwa ko ina ya shiga gashi sabiya da shi wankan janaba hatsarin sa malamai annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi wanda yake ingantaccen hadisi wanda Abu Huraira ya rawaita annabi ya ce inna tata kulli sha'aratin janabatan faksuli sha'ara wattaqul bashara annabi ya ce kowane karkashin wanda Abu Dawud da Tirmidhi sun rawaito wannan hadisi annabi ya ce kowane karkashin gashi akwai janaba sabiya haka ku wanke gashin ku sosai a tabbata ruwa ya shiga cikin kai idan mace ne mai gashi kamar yadda wata sahabiya ta tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam ummi salama ta ce na kasance ni ya rasulullah ina kama gashin kaina in daure shi sallallahu alaihi wasallam ta ce to in nazo wanka yana warware kamar yana warware kitsan tukunna na warware gashin kan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ta warware kitsan ba yace ya ishe ki watsa ruwa a kai inna ma yakfiki an tahasi ala ra'siki salasa hasiyatin ya ishe ki watsa ruwa a kanki so uku ki zuba ruwa ki girgiza shi yasa ake ce malamai an ce a dan bubbuga gashi to ko namiji ne ma mai suma ya bubbuga kowane karkashin gashi akwai janaba a tabbata ruwa ya shiga a wannan wajen an gane to haka kuma hamata haka gaban mutum ko namiji ko mace haka irin masu kauri masu fatan ciki ko ina daga ruwa ya shiga haka mutumin da yake da jiki wanda baya iya ratsa bayansa da hannunsa aka ce ya nemi wani soso ya sa ruwan
ya dinga jan soson sama da ƙasa haka ya tabbata ruwa tunda akwai gashi a gadon bayan mutum. Wani malamai suka ce ko da ma ya watsa ruwan ya samu wani katanga a bayan gidansa yana goga jikinsa dan dai ruwa din ko ina ya samu ruwa. Sabiya da in ka bar yanda akwai gashi a jikinka bai samu ruwa ba to wankan janaba ba ta yi ba. Kuma in ka bar lam'a shi ma wankan janaba bai yi ba, kuma ko da wata kai kana sallah sai ka sake. Sabiya da haka shine yanda ake yin sa kenan. Ka fara wanke inda najasa a jikinka, kai man kai tsarki kenan na bayan gida da ga'idi in akwai, ka wanke inda najasan ya taba, sannan yayi niyya ya daura niyyan wankan janaba wajibi dan dauke kari. Sai ya wanke hannu ɗaiɗai, ya yi kurkuren baki, shekan hanci, shafan wanke fuska, shafan kunne, gashin kai, wanke kafa. To daga nan kuma sai ɗibi ruwa sai zuba a kansa, ya cuccuɗa da fatan kunnensa da bayan kunnensa duka iya wuyansa haka, ya wanke tas. Daga nan kuma sai ya wanke tsagin jikinsa na dama har ƙasa, sai zo sake wanke tsagin jikinsa na hagu har ƙasa, sannan kuma ya zo zuba ruwa ya cuɗa ko ina. Wannan haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Ta cewa yin hakan akwai na sunna akwai na wajibi, amma ainihin farilla shine da an ce idan a kogi ne in ya zo ya daura niyan wankan janaba ko ya fada ciki wanke ko ina yayi. Idan kuma a gida ne ya bi wannan process da annabi ya koyar, shine dai wanke duk kowane gaba a jikinsa ya fita fes fes. To haka ake wankan juma'a irin wannan wanka, haka ake wankan idi, haka sai dai shi wankan mamaci shine ya sha bamban da irin wannan. Shi ma din haka ake masa, abu gabbuna ɗaiɗai din a wanke sosai ɗaiɗai, a fara masa alola bayan an masa tsarki inda bauli a jikinsa ko bayan gida, tukuna ya zo kuma a wanke kansa. Abin nan shi ma wankan ana yin mutiri ne, shi wankan janaza kenan, ko 5 ko 7 gwargwadon irin girman jikinsa da kuma menene a jikinsa din. Wani ba yi da datti a jikinsa, wani kuma da datti a jikinsa, a wanke shi fes. To shi wannan haka ake na juma'a, haka ake na idi, haka ake na janaban ko na mafarki ko na saduwa da iyali ko sa kaciya a farjin wata dabba. Dan in mutum ya sa dabba ma wannan wajibi ne a kansa yayi wannan wanka. To ƴan uwa, wa'innan su ne wanka na musulunci wanda haka ake yin su, wanda kuma wajibi ne kowane musulmi ya kula da su sosai, musamman wankan janaban na annabi ya ce kowane karkashin gashi akwai janaba, ya kula da shi sosai, ya sa ruwa ya wanke jikinsa ko ina, kar ya yi shi ko yaya. Yawwa, sabila da in har ya bar lam'a a jikinsa, in dai ba a gaban alola ne da ya zo alola ya wanke shi kenan ba. Kuma wani ƙarin bayani shine anan, idan mutum ya zo dai wankan janaba din ko na juma'a din ko na ɗaya daga cikin wa'innan wanka banda wankan janaza, idan kai tsarki ko na bayan gida ko na bayan gida ko na boli, kai tsarki ka wanke inda najasa yake a jikinka, kai wannan wanke gabbunan alola so ɗaiɗai din yanda annabi yayi, ka zo ka sa ruwa a jikinka ka wanke jikinka, kai dama tsagin jikinka na dama na hagu zuwa kurkuren baki da shauransu, ka wanke jiki duka ya fita. To in kana fitowa da ka iya yin sallanka, ka biya da wancan alola da wankan janaba din. Kai suka ce ko da a kogi ne kai ne wankan janaban, kai tsarki ka wanke jikinka fes, kana iya fitowa kai dai kai niyan hadda yin alola da ka iya yin sallah da shi. Sai dai in bayan ka gama wankan, sai ka san wani ya gama wankan sai kuma ya sake yin boli fitsari ko ya hau kan toilet, to in wannan to kaga alola ya warware sai ya sake alola. Amma in dai bai sake ba, bai kuma yi hutu ba, abin da yake warware alola yayi wannan, ya kiyaye kuma a wankan bai taba hannunsa, tafin hannunsa bai kama zakarinsa ba, dan na warware alola. In mace ne kuma ta nutsa yatsanta a sabanin ruwayoyi, wasu malamai sun ce in ta shafa kan al'auranta kawai ya warware alola, wasu kuma suka ce ta dauki yatsanta ta sa a gabanta. An gane? To in dai ba ta yi haka ba, in ta yi wankan ta fes, ba ta yi ɗaya daga cikin ko shafan gabanta ko sa yatsa ba, to wannan da ta iya, tana fitowa sallah da ta iya yin sallah ba sai ta sake alola ba. An gane? To wannan shine a takaice tambayan da wannan bawan Allah yayi. Sai kuma matsayin wankan shi juma'a. Matsayin wankan juma'a, annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam wajibi ne wankan juma'a ga duk musulmin da ya isa mafarki. Sunna ce wajiba ga duk musulmin da ya isa mafarki a wani ruwaya, inji annabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda ya faɗa a ruwayan Samara bin Jundub radiyallahu anhu, qala rasulullahi ya ce man tawadda'a, duk wanda ya alola yawmal juma'ati fa biha wa ni'mat, duk wanda wanka ai alola ranar juma'a to madalla da ita kuma yayi daidai. Amma wa man iktasala fal ghusl afdal, amma wanda ya wanka tukunni alola juma'a wanka ita ne tafi. To wani ruwaya kuma annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wankan juma'a, ghusl yawmul juma'ati wajibun ala kulli muhtalimin,
ahrajahu sab'a, duk malamai bakwai din nan sun fitar da shi tun daga kan Bukhari, Muslim, Abu Dawuda, Nisa'i, Tirmizi, Ibn Majah duka sun rawaito wannan cewa duk wanda yi wanka Juma'a, annabi ya ce wanda yi wankan Juma'a wajibi ne ga duk musulmi, ga dukkan mutumin da ya isa mafarki. Yasa malamai suke ce sunna ce wajiba, in dai kana da daman yi kaki to ka saba sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai in ka rasa kuma. Sabiya da haka yasa annabi ya ce duk wanda ya wankan Juma'a yayi sammako ya ce ya zauna kusa da liman, kuma yayin da liman yake huɗuba bai yi magana ba, har liman yayi huɗuba aka yi Juma'a, to Allah dai bashi lada a kowane taku ɗaya da ya nasa daga gida zuwa masallacin, da a bashi lada kaman wanda ya yi sadaka da taguwa. Kowane taku ɗaya nasa da a bashi lada kaman wanda ya yi sadaka da taguwa, har a zo matsayin wanda ya zo bayansa a sa'a ta biyu kaman wanda ya yi sadaka da saniya, har zuwa wanda ya yi sadaka da rago, har zuwa wanda ya yi sadaka da tinkiya, har zuwa wanda ya yi sadaka da kaza, har zuwa wanda ya yi sadaka ko agwagwa, har zuwa wanda ya yi sadaka da ƙoyi. Wato matsayi har zuwa liman na hawa mumbari kuma sai mala'iku su kama takarda su rufe. To duk wanda ya zo daga baya ya yi Juma'a amma ba cikin falalan wannan wanda aka rubuta takarda nasu. Da aka wankan Juma'a yana da muhimmanci sosai. Allah ya sa mu cika da imani. A karatu na gaba kuma za mu ƙara bayani tun daga tsarki insha Allahu. Ku kasance ta wannan shafi namu mai albarka Alburhan TV, mana subscribe kuma mana sharing. Allah ya sa mu cika da imani, alfarman manzan Allah, daga dan uwanku masoyinku Burhanuddin Ibn Sheikh Muhammad Al-Amin Bauchin Najeriya, nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.